So, alhamdulillahi rabbil alamin. Yau sirrin da zan fitar sirri ne wanda za mu bada in Allah ya yarda dukkanin irin cutar da take damun ɗan adam. Wadda cuta tun daga wadda ta fara daga tsakiyarka har izuwa tafin ƙafa. Ciwo wanda ya gagara, wanda likitoci sun yi iyakar bincikensu, sun yi iya bakin yin su, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala bai ba su sa'a ba ko bai ba su nasara ba. To idan kana da wannan majiyyacin ko kina da wannan majiyyaciya ko kina da wannan majiyyacin, ki daure ki wannan abun wanda zan fiɗi bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai za a yi shi in Allah ya yarda za a samu sauki a cikin wannan al'amuran. Da farko ana rubuta ayatul kursiyu ne ake yin ta. Wasu za su kira ta shinkafa da wake, wasu suna kiranta shafa'i da wuturi. Bakin gwargwadon misali, ana yin ƙafa ɗaya da 'ya'ya da wasali, ƙafa ɗaya da 'ya'ya babu wasali, ƙafa ɗaya za a yi ta ba 'ya'ya babu wasali, haka ake rubuta ta. In Allahu ya da idan kana da wannan majiyaci, idan kai ƙoƙari kai wannan ayatul kursiyu, sai ka nemi ƙwai ƙwara 3, kowanne daga cikin shi zaka sa a rubuta bismillahir rahmanir rahim ƙafa 3, kowane ƙwara ɗaya zaka sa a dafa wannan ƙwan daban. Wannan ayatul kursiyu ita za ka yi ƙoƙari ba a shan ta da rana, ba a shan ta da safe, ana shan ta da daddare in za a kwanta. Ƙwan shi kuma ana cin shi da safe ɗaya, da rana ɗaya, da daddare ɗaya. In Allahu ya da dukkanin irin jiyar da take damun ɗan adam, dukkanin irin jiyar da take damun mutum an rasa kanta, in Allahu ya da Allah zai kawo sauƙinta. Wannan ku daure ku jaraba shi, wannan abu ne mujarrabun, wannan abun wanda muka ba ku mujarrabun ne. In Allahu ya da duk irin yanda jiya ta kai ga tsanani tun daga tsakiyarka har zuwa tafin ƙafa bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a samu nasara a kanta. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a.